APC jam'iyyar mu, APC mai kishin mu, mu ita ce alƙiblar mu, gyara ƙasa ne burin mu, ku fito al'ummar mu, Hausa Ibo Yaraba ga mu, ku taho sabunta rajistar mu na jam'iyyar APC mu. Sakon mai kishin fatin mu, yaya ɗan Bello muradin mu, mai kwashewa ya tara mu, mai sakamakon canji gwarzo inda ya kira mu sai mun zo. Shi zakaran da Rabbana sarki ya nufa, dole kyala mai gida ko gwaron gaba, don haka garkuja da shi balle ku zurfafa. Yau Allah yana a